Yahaya Bello namu ne jakadan mata, me yayo gwamna shi yake da kishin mata. Yahaya Bello shi ya ce mu je makaranta, Yahaya Bello shi ya zo ya inganta mu, ba shi bambanci gun maza da fannin mata. Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Usman S Aliyu, ina ɗaya daga cikin gangamin mawaƙan tim sakamakon canji. So gasa ce wadda aka sa ta mai girma jagoran matasan ƙasar Najeriya Alhaji Yahaya Ado Bello, gwamnan jihar Kogi. So ku je ku hanzarta, ku gaggauta, kuma kada ku bari a bar ku a baya, domin na ɗaya za a gwangwaje shi da mota, na biyu ma haka, na uku zuwa na hudu za su samu keke napep wato a daidaita sau, daga na hudu kuma zuwa na goma za a ba su babur roba-roba, daga na 10 zuwa na 20 za a gwangwaje su da wayoyi har guda 10. To matasa 'yan mata da kowa na ƙasar nan, ba a ɗauke kowa ba, ku hanzarta ku je YouTube domin ku yi downloading wannan waka mai suna garkuwar matasa ta Yahaya Bello. Ni ma ina daga cikin waɗannan mawaka da sauran kuma mawaka 'yan uwana. Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.